Gidan duniya abi a hankali a gane ba ta da tabbas gidan duniya. Abokina a gani? Kabiru. Ya kwana biyu? A dangani? Man Kabiru. Kwana biyu? Alhamdulillah. Can inda na saba ganin ka ma wani lokacin na wuce ba na ganin ka. Ba an bararo ne fulanin tashi. Ko ina an kai mu ba mai da zaman waje ɗaya ba. To amma ya kamata kafin ka wuce din da an dade ba haɗu ba. Wallahi. Amira. Ya Amira. Wai mutumin na haka tare iyalai? Mu ka ga da yake kawai duniya ce a gaban mu. Zo. Wannan wace ce? Lafiya. Lafiya lau tashi. Wannan wace ce? Yar waje na ce. Allah. Wallahi. Gaskiya bai kamata mu dinga bari rayuwa ta tana tafiya haka saka babu lissafi ba. To a dangane. Yanzu haka aje wannan? To a dangane kai ne na yi taimaka magana tare da kai muka fara neman nan. Amma kai yau da yarinyar nan. Yanzu ka dai gashi nan dai ka gani. To Amira, maza je ki titi ki karɓo sakon nan. Ki sauri. Zo titi tai? To ai ni ma titin ne. Mu tafi gaba ki da. To shikenan. Godiya nake. To da Allah. Shikenan. Insha Allah ko zuwa yamma zan leko haka din. To da Allah. Tunda dai na ga nan ne gidanka ai ba matsala. Yawa dan nuna mata hanya da Allah. Maza sai kin dawo Amira. Gidan duniya abi a hankali a gane ba ta da tabbas gidan duniya. A dangane? Ya garin ne? Abokina? Ya Wai garin. kai ne? Wallahi. Lafiya lawa. Ya kuma na ganka anan. Magani na je na bata anan. Na ɗebo mata sulace ne za ta je ta dafa. Kai ba wannan nake tambaye ka ba wai wannan kure gere fa. Ai na ka zame ta. Wannan magani na ɗebo mata bata da lafiya ne. Baiwa Allah. Ai ni ma duk ɗaya ne. Wallahi tallahi duk magana ɗaya ce. Kawai mu higa cikin ɗinko miki kayan marmari gwanda. Na sha magani ya riga min siraci na gama shan magani kai zan wuce. Dan wai me a ciki dan Allah haba. Na san karatun da kin san karatun nan. Maje dan Allah. Ya bin magani zan sha zan wuce. Dan Allah ki hakuri. Ni ma in minute minti biyar yayi kada. Ina ne ce ya bin magani zan sha zan wuce. Saki bala muka sa ido? Mu je raka ki ko? Masu ruwa soke da kifi ke kinga kina jina za ki sha gwanda da ayaba to mu shiga nan in ko miki kin ji ki shiga tuku shiga ciki Gidan duniya abi a hankali a gane ba ta da tabbas gidan duniya. Wannan dan iskan yayi kuma. Ko dai ciki yake da yarinya. Farka ka gane mafarki ce masu barci ko farka duniya ƙurarra. Mutane ba su san darajar daɗi ba gaskiya. Ya ce mai ido tsakar kace ita duniya gurin sawawa budurwa ce tamkar kitso ga mai kitso ita basilla ce mu bi duniya a sanne tamkar tukunya ce.
To ranka daɗe kamar yadda aka kama wannan karkar domin shaye-shaye da ake damun ku a wannan karkar. To na zo na biyo wani ɗan wiwi. Ina towa kawai sai faɗa wani kango. Sai na bi cikin kangon. Sai na samu wannan samari guda biyu sun hake mai yarinya. Wayannan din? Kai jaka saman kamar abin da muke jin labari shine ya zo mana wallahi garin shaɗin ne mai gari Allah. A dan gani. A'a, dama ka san shi ne. Kai yanzu haka zaka yi min amana ta zaka ci? Allah ya isa tsakani na kai. Allah ya isa. Kai amma Allah wadaran ku. Wallahi garin shaɗin. Yanzu wannan yarinya yanzu abin da muke jin labari a nesa shine ya zo mana hannun karkara. To abin da za a yi a ɗauke su a kai su can binni a je a yi musu hukunci zan rubuta takarda ka tafi da su ofis ɗin kun kawo. Ai abin da kamar Allah ka hakuri dan Allah. Ai hakuri dan Allah. kai jaka saman kamar na. Ranka ya dade. Ranka ya dade. Kana ji na? Ni ba na bukatan a kai su birnin nan. Ana kai su birni gidan rediyo za a je a yi ta faman sawa ana yayata yarinya. Kuma kaga zai taba mutuncin ta karshe ma karshe ma za ta zo neman aure ta rasa miji. Ni ba zan yadda ba. An ci mutunci na, an ci mutuncin ƴata. Ni kuma abin da nake gudu An ci mutunci. za su je su ci gaba da yi mana lalata irin wannan. Wannan gaskiya ne. Ya ta ce ranka ya dade. An ci mutuncin ki. Ni an ci mutunci na. Da ke da yar mallakin waye. To na ce na yafi. Na bar su da Allah. Ba haka bane malam Kabiru saurara. Yarinya kamar wannan wayannan karshen su je su haike mata. Dole mu dauki mataki saboda kar su ci gaba da yi mana wannan lalata a nan. A dan Allah ranka dade abin mu da Allah, abin mu da Allah dan Allah. Shikenan abin mu da Allah. Ha kawai a je a sa yarinya a gidan rediyo karshe ma ta zo ta rasa mijin aure saboda Allah. A'a. Ba na so a kai su bin a kai yarinya bin a jaya musu hukunci saboda na gaba ya gani don an bar su a haka a karkarar nan za su lalata mana gari yawwa Tashi Allah ranka dade Allah. Tashi Allah ranka dade. Tashi ce ma. ita rayuwa aure sai haƙuri kina ji da kyau ki kula da mijinki babu inda ya fi daraja ga ya mace irin gidan miji kin gane da kyau ki yi ƙoƙari mutuncinki da aka san ki da shi nasa ne ya je wani ya biyo shi ya je ɗebo abin da ya ƙarfin shi. Ko kuma 'yan sanda suka biyo shi ba? Dan Allah ni ku da men da tambaye. Na ba ya yawon kwarantancin ne ina ga ka shi. Ko 'yan sanda suka biyo. Ai kaɗan ma ka gani. In gaya maka inda irin wannan halin za ka ci gaba da yi. Allah ku mai shiru. To dama ba ma shiru ba me za mu maka? To. Sai kana nan kana jangul kenan. Wallahi fitsari na je na yi ne. Wai ina so in tambaye ka ya magana yarinya nan da kai ciki. Ya ake da cikin. Tun yau na zuba da shi. Kai wani ma zai ji. Tun yau na zuba da wannan cikin. Dan girman Allah.
Gidan duniya abi a hankali a gane ba ta da tabbas gidan duniya. Wannan da ke gani ita ake kira macen sirri. Macen sirri. Macen sirri ce, macen sirri ce. Mu kanmu ban mu sani ba aljana ce, fatalwa ce, kurwa ce. Babu wanda zai ce maki ga yadda take. Macen sirri kenan. Macen sirri labari mai dogon zango. Yar kunama ni ne bunsuru? Yau ya gara bunsuru da kai. Kusan duk wata shegiya da kiyawan ta zubar a unguwan nan. Ka santa. Da zai rika zuwa muku a tashar mu ta YouTube channel mai suna Sirrin Su Media. To wai kana nufin wai mutum ce ita ba aljana ba ce? Kai ma dai kenan. Ni kaina nan na shiga cikin rudani. Ita ba mutum ba, ita ba aljana ba, ita ba kurwa ba, ita ba fatalwa ba. Ta sa kaina kullun cikin daurewa yake. Ikon Allah. Macen sirri shin wacce sarauniya ce wannan? Mutum ce ko aljan? Fatalwa ce ko malama ce mai kokarin koyawa kadangarin bariki darasi? Macen sirri. Sunana sarauniya. Sunana sarauniya. Sunana sarauniya. Labari ne mai cike da rudani. Sarauniyar gidan nan shekara ta 3 da rasuwa. Likitarwa, darasi, nishadantarwa, kayatarwa, gami fadakarwa. Macen sirri. Shahararren marubucin nan da ya shuhura Maje Alhaji Hotoro ya tsara, ya rubuta, ya shirya, ya kuma ɗauki nauyin shirin. Idan na zamo gawa, za ka zama kabarin da za a binne ni. Idan na zamo wata, za ka zama tauraron da zai dinga bibiyata. Idan na zamo sararin samaniya, kai za ka zamo gajimaran da zai dinga lullube. Macen sirri. Mujahidin na 80 ya tace hotuna. Macen sirri ba da umarni Lawal Sa'idu wa shasha. Macen sirri za mu fara haska muku shi a tashar mu ta Sirrin Su Media a YouTube channel ranar Laraba 4 ga watan Nuwamba na shekara ta 2020 da misalin karfe 8 na dare. Macen sirri zai rika zuwa muku a kowace ranar Laraba da karfe 8 na dare a Sirrin Su Media. Ba wannan bane, ina wacce kika iske a cikin ɗakin ne? Na kashe ta. Kawai kamo tashar Sirrin Su Media a YouTube channel, ka danna subscribe kuma ka latsa ƙararrawa domin kallon wannan ƙayataccen shirin. Macen sirri ce, macen sirri ce.